بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين النبي عليه الصلاة والسلام ثم السلام صلاة تركنا إلى الذكر والمبين صلاة الله ثم السلام صلاة تركنا إلى الذكر والمبين أبا القلب إلا أن يكون متيما ألف أقرام بي أبيت بليلة تمي نغران مرشدا لذكر الذي قطب أدعان ومكسوا النبي عليه صلاة الله ثم السلام صلاة تركينا إلى الذكر والوبي أستعجل فيه الحرق الليل وتيرتي نيام ودفنك أزاني بمغروة ونذيم دور اللفت بذكر واسمه وأحسن بوسف نوتي درا ونزوى النبي عليه صلاة الله ثم السلام صلاة تركينا إلى الذكر والوبي محمد مفتاح الفتوحات سيدي وخاتم سلك الرسل ختما مقدما به نال كل العب يا إيمان له به زينة الهدرة ذكر وأظلم النبي عليه صلاة الله ثم السلام صلاة تركينا إلى الذكر والوبي رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا ده لمن هو أعظم فنشأته كنزي ذات العلم وعده لذاك أتاناك لمن هو قسما النبي عليه صلاة الله ثم السلام صلاة تركينا إلى الذكر والوبي فأي جميع الرسل أي محمد فمنه إليه كل شأن مقمما مواهب رب العرش محمد ورحماته النبي عليه صلاة الله سيدنا ثم السلام مولانا صلاة تركينا يا رسول الله إلى الذكر والوبي يا رجتي يا النبزة ببي وجم كبرى يردتي يا عنب زابت مجم كبرى محلتنا زنكرا فرقو الله تكن شئري يرجم مهلتي هزكا من تكن سجري بعدين نبا دان النبي ميقوانا ينا ذكري ميقوى
Yaritaje ya annab zamande mujum kubra mai yawan baiwa mai yawan kyauta Allah da bashi da da mai girma in ya baka ka gode take sai ya dada na gode na kuma na gode tunda kai ka fada karamin na sanewa ka sassa ba alƙawara yaritaje ya annab zamande mujum ya Allah da nan jira agoran manzo masanin shige da fice wanda ya zau maganar Allah tana duka ya haddace sa ahli safani wa Allah tinda da irsa ce sa sahabbai da waliyai Allah duka na tattara yaritaje ya annabu zamande mujum kubra solo sa'il sifta sayyidina sandana ji girman mazinin sayyidina jinjina aljeli shewa abdul qadir na uwan shi ana ga indararo na faida barhaba mai bida tara yaritaje ya annab zamande mujum kubra ya masoyina wanda Allah ya zaba ciki da waje zababbe baitin kai annabi da fa'an wargaje shiryayye ka shiryar mun shiryo mazan mazaje rasulullah ka jami karbar wahayi a kogon hira yaritaje ya annabi zamande mujum kubra matsayin ka hau ya wuce a ce daidai yake da mutum wanda ya ji ya gaya wasu bai yara a wanga wato dukkanin haske har da ma kyau Allah shi ya ba su kutun tun daga kai babu mai kyan annabi har zuwa agara tun daga kai babu mai kyan annabi har zuwa agara yaritaje ya annabi zamande mujum kubra farkon bauta ga Allah annabi kai nake wayabo manzona mai tsira da minci kai kake da rabo fatana ni da annabi ba rana guda ta rabo fatana mu da annabi ba rana guda ta rabo jibirde kai da annabi ba rana guda ta rabo rantashi ya ce mana zauna ta hatar shajara yaritaje ya annabi zamande mujum kubra ya rasulallah annabin Allah mai tausayin ta mata ya rahama ga rayayyu kuma har da mamata sayyidina harfan sunanka duk ciki babuta babu dugu kuma ba ka sara ɗan'uwa ta fakar tara yaritaje ya annabi zamande mujum kubra alƙasimu ne annabi mai baiwa wanda ba ya da shi lamince a cikin kabari yana karin zama ƙashi ruhina na rantse annabi na fi son ka da shi mafi tausayi tausayawa madihin da ke shigira yaritaje ya annabi zamande mujum kubra ko ba kowa duniyar nan annabi ka yi shi na faɗa balle ma ko da kowa annabi kai kaɗai zan faɗa amintacce ya aminallah wanda kafiri ya faɗa wa za na rike bayan ka bibira mujum kubra yaritaje ya annabi zamande mujum kubra ya jaleni annabin ramani shi nake ra'ayi mai gudusi mai da na fata dalla da hasha wahayi kuma ya faɗa daidai ne Allah shi ya sa shi ya yi banda annabi wai wa Allah ya tuma ya ce ikira yaritaje ya annabi zamande mujum kubra ya jaleni annabin ramani shi nake ra'ayi mai gudusi mai da na fata dalla da hasha wahayi kuma ya faɗa daidai ne Allah shi ya sa shi ya yi banda annabi wai wa Allah ya tuma ya ce ikira
Tikin sha'ani na annabi na san babu kowa sai kai Tikin sha'ani na annabi na san babu kowa sai kai Ya Rabbana da sunanka zan fara wakina na tabbata sai ka so zan bude bakina ina so a yau kalamin cikin mi ga sakuna a goma soya ba mai wan Allah wannan sai kai kisha ni da nawa da san babu kowa sai kai makajin halitta mai kyauta ya rabbi ga roƙona Sa'in zamanto mai katari cikin duka harkokina cikin sha'anin da ba Allah indai na sa kaina kyawun karshe nake newa Allahu kai munna kai cikin sha'anina da guda san babu kowa sai kai Abdullahi salati ala Allah wanda shafa kan mai kora Baban sahabai su ma ta fito cutar ta zamba saura a hasanta ya manzan Allah kada ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan rabbi kara salati mun manzan ma fanzara Muhammadan ragai ce wace har ma ka bashi Khadija aura Muhammadan rabbi sa da sahabai gumbakin su suke kai bara Muhammadan shurfana sai ya ji kokin rasul wa aiki Muhammadan ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan kana ce jani na gaishe da masoyinawa Muhammadan masana Allah da mai kyauta da halin nunawa Muhammadan cewa Abdul Qadir suna ne banagin sayawa Muhammadan kuma gaida shi dan shi ma jika ne babba ga Ahmada ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan daga nan Madinatu kawala can sanar ne wajen zambulla Muhammadan Madinatu kawala can sanar ne wajen zambulla Muhammadan kuma soyayyen annabi shege na zan je gun maula Muhammadan na gausi na mai koyi da halin sallallahu Muhammadan inda ne shi shi ni na san har abada na Muhammadan ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan ya rasulullahi kan halin ka nake wakewa Muhammadan dan kai ne ne an cuta ba karawawa Muhammadan hakin talakawa da tallafi ba ka jayewa Muhammadan dan kai rahama ne gaba da ya ga halin turba musarmada ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan buri na annabi babu kamar saken alai Muhammadan ya wuce kowa kuma kowa ya tira dan guyi Muhammadan masoyi gona kai har ma da mutan Muhammadan mai kakashe wato tun asali shine ya kasance muwajjada ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan Al-Qasim annabi mai kyautar da ke rude Al-Qasim annabi mai kyautar da ke rudewa Muhammadan mai nabi kun gaske mai zuriyar da ke gaisarwa Muhammadan mai zumunci annabi mai maganar da take gamsarwa Muhammadan fasiwan lisan sha amato baban surgayya ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan askan rasulu ya cika sammai kai har gaske Muhammadan mai shiru ne annabi mai yawan magana masu sai Muhammadan abin kaunar ma abin kaunar mutan iyaka sai Muhammadan karshe ne annabi kumbai wa baban su azam adawada ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan barka da suwa mai karba ya raba Muhammadan asoka a huta sanan kuma rayuwa ta wadatu Muhammadan sautatacce annabi yarda ce mai gyara zukatu Muhammadan yarda annabi gun hidima Madina zabto buji ta hida ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan ya zama ina da susun da baitocin ka nake tarawa Muhammadan gaba lawunce har abada in dinga zubawa Muhammadan alanka annabi na rantsi duka ne kyawawa kuma babu rayuwa gaba da ya mai suna Ahmadu na murtada ya kake da kumbai wa dukkan alai Muhammadan Abbas maulaya Abdullah Abbas maulaya shewa Ahmad Tijani
عباس مولايا شو عمل تجاني شو عمل تجاني يا الله مغاجينا كو سلاتي غمانزونا سنسشيني عجرجينا واندكم بيوم رعاني يا بل عباس مولايا شو عمل تجاني نما سعب رسول الله نادى سودك يا الله مبيو سودشا دولة تنسيانا الدين يا بل عباس مولايا شو عمل تجاني أولياء تواركوما زن سقوكو تكين هدوا جي علي شيخ ونوكما هر نغوسي نظاماني يا بل عباس مولايا شو عمل تجاني المصنفى نادو مني تتلا من دوسد كم بسيرا كم شيلي يا بل شو تجاني يا بل عباس مولايا شو عمل تجاني اما يا بس شو وابين جرما سيحان عنام الدعي يا عباس عرفا دفا روج الله يا يمني بل عباس مولايا شي وعمل تجاني يا من بالماك تنبنكو متتردك نزنكو غاقسيرا تميدنكو ورخدو زو تجاني يا بل عباس مولايا شي وعمل تجاني مهاقوري غاق كيكاوا ميقرزني غاتلن بيوا شي وكافر نزم غاوا يا بل عباس مولايا شي وعمل تجاني يا شي وكيني مدى فاتا تندكا شاف برناتا سي سلاة مبنبتا استنغفاري غرباني يا بل عباس مولايا شي وعمل تجاني شي وبرخام مولانا صندقر زولي الله شيو برام مولانا سنقر زولي الله يا تبارك دوبني جل سركي ونان دكينا فارق سيداني سونكي كاسكا واخر مسمى زي وشيو برام سر الله شيو برام مولانا سنقر زولي الله اقوي ويا شيو ايا سيفيلا اسامو كبرتاك نوميو كتاكا وهرهاتي كاونن دكاريكا tagame duka duniya gaba daya har america kaje kaje yanda turawa suke ta san rasulullah shehu baram maulana sannugar zuwaliullah ya shehu baram maulana sannugar zuwaliullah shehu baram maulana sannugar zuwaliullah akwai waya shehu yasi fela asamu kamar taka domin ka taga har hade ka wannan duka yarika ta game duka duniya gaba daya har america kaji kaji yanda turawa suke ta san rasulullah Nabne je ai aure sinar sachi Bismillah khaliki Allah matambaci wanda yo jarimi shi yayo masurati kuma shi yayi marashi yayo mawadati duk wannan shi yayi ba wani tete kuce Allah ne ce ai aure sinar sace ba wanda zan kira sai Allah mai akwai shi ya san wanda ya raga tsakanin kaza da kwai yi man ilhama kafin bana bakwai ne waka kan aure kuma sannan mai dace Allah ne ce ai aure sinar sace yi salati mai jinka ya wanda mai danna yi salatin da yawa wuce yawan gyada wajen sayyidina sunan sa zan fada Hamidu Mahmudu annabi ga tabbaci Allah ne ce ai aure sinar sace ya rabbi ali ba za rabar su ba jikokin har ya'ya inda dai rasa uba
mata da sahabbai e gidan kujita ba kai suwa ta ta musamman fadama kungwata kici annabi dace ai aure sunan sace kudu bulawa ka tubi na kai da adali na sabar kar girma sarki da asali dole ne mai gidimi ya haka da hankali kiyaye na sabar don ta dace annabi dace ai aure sunan sace shan abdul kadir al bagdad sirne ji kan muktari dan ummul khair ne eswa a gare ka ya shehu dole ne shauti jani a fada kaunar gidan ku dole ce annabi dace ai aure sunan sace shana ibrahim haula anamu ne a cikin auliya'u mara wa fardu ne boyi sun aka karamu ai lakabin sa ne failan na mai kwaraya ai wara wata sace annabi dace ai aure sunan sace annaka musulunci ita ta wasa ne ma rage ba an sunaci wannan aya tare da bi wanda bai san aure babu shi babu ni annabi ne ya faɗa ya ce sunan sace annabi dace ai aure sunan sace dan wafi aure ita ta bashari rana ta kiyama dai yayi fahari ya mata fi aure na kira da samari shi aure da aiki shi sai kaga an karkaci annabi dace ai aure sunan sace shi aure da an bar shi sai kaga an karkaci annabi dace ai aure sunan sace aure sunan sace Allah shi yace ai aure sunan sace kai ma shi yace kai aure sunan sace ni ma shi yace nai aure sunan sace ku ma shi yace ku aure sunan sace ku ma shi yace bi aure sunan sace ke ma shi yace ki aure sunan sace kai ma shi yace kai aure sunan sace aure sunan sace aure sunan sace aure sunan sace aure Allahumma ya ce ko ayi kai bi ko uku hudu magana da ra'ayi inda tsoron adalci to da yanta zakai in zakai adalci kai hudu shawarar kacce annabi dace ai aure sunan sace in zakai adalci kai hudu shawarar kucce annabi dace ai aure sunan sace mata na da yawa kwance sun karkasu wasu na da kudade wasu ko san babu su wasu kyawawa ne wasu muni ne da su mace mai rufin addini ita ce zanzar mace mace mai rufin addini ita ce zanzar mace mace mai rufin addini ita ce zanzar mace annabi dace ai aure sunan sace duk wani mai aure dan mace na da shi ko dan tana da kyau wata ran za ta ba da shi ikya wannan ya ji shi mai zai zauna da shi kai aure dan Allah zuciyarka ka zabtace annabi dace ai aure sunan sace kai aure dan Allah zuciyarku ku zabtace annabi dace ai aure sunan sace aure aure sunan sace aure aure sunan sace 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 neman uwa ta gari ga ɗan ka dole ne kuma ya fara da su sanadin uban su ne in suka lalace an san uban su ne ƙarshe in suka girma wata ran sai ku dabbace annabi dace ai aure sunan sace ƙarshe in suka girma wata ran sai ku dabbace annabi dace ai aure sunan sace amma kada mota gari aya kaza kama digiran halanta shi za su rinka ba cigiyar mace ta gari sakullum ƙadin gawa ita ƴaƴan za su bi tunda dai ai uwar su ce annabi dace ai aure sunan sace amma kada
mota gari aya kaza kama nigeran halinta shi za su rinka ba cigiyar mata ta gari sa kullum a dinga ma ita ƴaƴan za su bi tunda dai ai uwar su ce annabi ne ce ai aure sunan sa ce ruwa ki hakuri aure ibada ne kuma ya yi tsanani sauki na bin sa ne in arziki ya sauka sani da nakuɗi ladabi kika yi aljanna ma gidan ku ce annabi ne ce ai aure sunan sa ce amarya ga shawara karki wasa da kwalliya tafawa ma'aurata aure sunan sa ce amsawa ma'aurata aure sunan sa ce tafawa ma'aurata aure sunan sa ce amsawa ma'aurata aure sunan sa ce ai guna da ma'aurata aure sunan sa ce domin ma'aurata aure sunan sa ce domin ma'aurata aure sunan sa ce domin ma'aurata aure sunan sa ce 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 amarya ga shawara karki wasa da kwalliya gida ya dawo fashirwa ki sun kuya na mai da abinci kai an go ka tausa amarya ta tunawa ka taimaka da sakaci annabi ne ce ai aure sunan sa ce amarya ta tunawa ka taimaka da sakaci annabi ne ce ai aure sunan sa ce fadi bayar waiki ban shi da nana fadi bayar waiki na abi zan sa farko da kwashi ne na zaba wa bauta bai wa safa ba shi yake wa mu komai har mu samu makarba yana ba mu abinci har uwa ma mu kurba cikin hakan sai ka ga wani har yayi tsiba shi yake ba maciji dama ya yi ta saba bakakin ku kenan jalla sarkin maye Gaishe da nana fadu ba ƴar ma'aiki ni dan salati na roƙa wanda ba ai da baki kai kadai kake yi Allah ka yi wa ma'aiki wannan da ya zarce kowa ta rafaki shugaban mu mai zamzam mai safa da shan baki baban fadi ba ni so nake na wage ki bai san zuwa gona dole ya je na taki abu na manta su na ga dan awa Gaishe da nana fadi ba ƴar ma'aiki ya shawuti tani ma dige ban barka akan duka waliyai rabbana ya kazaka sanan babu rana wacce za a cire ka har ma da jilani dan uwa ne a wurka shi ya sa na sanya shi bayan na saka ka da shawun mu barhawa kalifa a wurka kuka ko babu tozo sariya ta fi jaki gaishe da nana fadi ba ƴar ma'aiki ya sayyada binta sallama nake gunki madihi bakar musa mai yabo ga abinki mai yabo ne abinki ko mai taunar mijinki har ma da yayinki shura fada da dinki sai da ki amsa min gani a kofarki bayan kin amsa ni sai ungu na baki yi ta fadin baiwa wacce rami ya gunki gaishe da nana fadi ba ƴar ma'aiki na ya ji karkuwa ilin fadi ma tusha bege sanu yar ma'aikin nan wanda ba ya yi wange ana maganar karfi wa zai sanya talge sai ne adadawa kulle kawo ce zarge uban sharifai wannan da su muke hange sai da a begenki dole ne na daddage yi ta kiran ƴaƴan fadi ma da dange gaishe da nana fadi ma ƴar ma'aiki na kin haifi ƴaƴa biyar ke da Ali a raye Musinu da Zainab Ummu Kulsum tagwaye ya kakar Ubaidullahi taskar iyaye abidin majikanki da Ummu Kulsum tawaye Rukayya ga tabar san kuna sa hawaye
wata yake da wannan wasannin girtawa wai shin wata yake da wannan wasannin girtawa ta jiki shawara ta kin ya karba goda ai sai da nana Fatima irma ai sai sarauni a kai sarki limamin maika kibiya Fatima yau ne gidanki na sauka har Muhammad Rasulullah sarwaika mata gurin Ali zaki ba a tarika mai ummi Khadija to amma ma an saka ka ya ji ka ga Abdullahi wa zai daraka gurin aiwa san babu an bawai kai she da nana Fatima yar ma'aiki kashi fa abida mai sanki shike da wayo ranar lahira san babu shi ba mu wayo madadi na kaunarki aya wasa na shanyo ga masu badawa fitta ga masu kawo ga masu koyarwa fitta ga masu koyo dara annabina ike da ke mu oyoyo dara annabina ike da ke mu oyoyo annaban da ko ka mutu in ya so ya ce dawo doke irsa ce ya minta wa zai ana ki kai she da nana Fatima yar ma'aiki da raga kin isa ya minta tambaye san su Babakar mukamai bana ba kuke raba su bayan kun raba mai Mustafa ku dora su cikin martabar ku rabbana ya kare su da fa'i janabi ya bi ta sa'ai mun su masu kawo hari ya fadi wa gaki ga su baki a tabo na san dole ne su jale ki kai she da nana Fatima yar ma'aiki ba wani mutul matula sarki ake bance tana da wuyar gano amma halitta ce zakar tana kamshi wannan nubuwa ce dole ya girma mata dadin risala ce na annabi rabbana ya tantance ya bata tilin girma amma sirce duk mai ji da sarki fadewa ta zo gaki kai she da nana Fatima yar ma'aiki ai wani kisa zarka kaka fadewa na sabanta ya ce bin atufin ni da hausa tsokata tsokar ma'aiki ta ina za ka aibanta tunda dai kun sani Mahamudu shi ne abanta ciki ya baiki yanzu na doron sawata sai da matula ni da ke amshi wagata ya mallama ni din je madina raudar riki kai she da nana Fatima yar ma'aiki ai mata ya mallama ni na je madina raudar ta kai she da nana Fatima yar ma'aiki na shurafawo ga madi wa ya boga udunku wannan da domin ta aka haska za ta ku cikin filiyoyi rabbana ya sabe ku cikin mutane sai ma da an ka tace ku kun fito zaman tsari rabbi ya tsarkake ku bai cika ma salati dole sai an saka ku matsayin ku ya kai tunda da kakan ku ma aiki na kai she da nana Fatima yar ma'aiki shurafa ona gane kaunar ku tilas ne tunda dai shugaba ya ce a so ku tabbas ne wanda duk ya gan shi a cikin kaunar ku sade saduwa da daka ai shurafa ku fade inda ka so su nan za ka gana hayane kowa ya ce ma wai kar ka so su tarko ne wurin lahira wai san su shi ke da baki kai she da nana Fatima yar ma'aiki sauna ki huta baraka tu barka de sirrin ma'aiki ya fadi ma tuke ce ne gaba ne kashi bayar taba taba sade matukar muradina ya bi take ce ne babu mai gin ciki inda na gan ki murna ne nazan takaita ya fadi ma tuni ne malihi bakar musa mai aboga abaiki kai she da nana Fatima yar ma'aiki matar sayyidi ali matar sayyidi ali a fara da sunan ka ya mai ba da hankali matar sayyidi ali kai ne kai duwa su da kogi har da dandali matar sayyidi ali sannan ka amince nake bege ga munzali matar sayyidi ali Allah na yi godiya ka da nan dan dan ali matar sayyidi ali ka kara salati Allah ko ku tare munzali matar sayyidi ali wannan wanda
kibuwa kyaunar da hankali matar sayyid diyali rai ta kanta fadima matar sayyid diyali matar sayyid diyali ubakar umar usman rabir sayyid diyali matar sayyid diyali shauti jani maulana abdina hankali matar sayyid diyali sanan shehun kadirawa abdul qadir jiyali matar sayyid diyali nayi wa gasida ta wanka zan samu ta tozali matar sayyid diyali mana shehu marhama na sanyo shi adali matar sayyid diyali mai kaunar ki fadima a rayuwa zai tattali matar sayyid diyali amma baki yin ki fadima wannan bai da hankali matar sayyid diyali to yar da na so ki fadima ko na kara hankali matar sayyid diyali yar da ciki ya banki ne kurin zara ga shagali matar sayyid diyali so yayyar ki fadima yar da raga badali matar sayyid diyali afadar sai ki fadima bintan nan shin tali matar sayyid diyali hakikar sai zaki bambane mu ko a tsokai matar sayyid diyali dan annabi muhammad nabiyullahi mursali matar sayyid diyali wallahi matan duniya bintan dikin bisu asali matar sayyid diyali sanaya go muhammad rasulullahi adali matar sayyid diyali ikramina da abdullah matar sayyid diyali matar sayyid diyali ga baban ki tagara ga baban matar sayyid diyali lamantan duniyar ta aje ni a hankali matar sayyid diyali na san fadiwa ke ce kofar namun zali matar sayyid diyali lamantan ziyartar sa dan shurafa wa dan ali matar sayyid diyali fadiwa sayyidi matar sayyid diyali saduna ali matar sayyid diyali matar sayyid diyali matar sayyid matar sayyid diyali matar sayyid ali sayyid lana bi wajtawa mai madina munawwara tayyana annabi zan biyo ina so nayi ta kai kiya sayyidil annabi mujtaba nabi bai madina munawwara tayyana annabi zan biyo ina so nayi ta kai kiya sayyidil annabi mujtaba mai madina munawwara ta ina annabi zan biyo ina so nayi ta kai kiya sayyidil annabi mujtaba mai madina munawwara ta ina annabi zan biyo ina so nayi ta kai kiya bismillahi ya rabbal wara al musawwiru allah kaisa masanin masana ka sanar da ni a gaban kan durgusa ilahi baka da na biyu a wajen kyauta da tukarisa sarauta in ba ta kawa sunanta kawai shafaffiya sayyidil annabi mujtaba mai madina munawwara zaina annabi zan biyo ina so nayi ta kai kiya bismillah ya rabbal wara al musawwir allah kaisa masanan masana ka sanar da ni a gaban ka na durgusa ilahi baka da na biyo a wajen kyauta da tukarisa rauta ba ta kawa sunanta kawai shafaffiya sayyidil annabi mujtaba mai madina munawwara zaina
da annabi zan biyo ina so dai ta gaggiya zira jaminci rabbuna sannan wanda ba su da addaji da kasu ga mai babban ali salatin ya zama sarwadi roƙon da nake yi a hadi kai ta yamma da digon ahmadi soyayya ba ta saba ku kira ta kawai watsasiya zan yi dil annabi mujin tamba mai madina munawwara daina annabi zan biyo ina so dai ta gaggiya ali wa sahabihi allahu wa azwajihi sayyidi abdullah sadashi sayyida aminatu ummihi ummal hasanain sirruhu soka ta jikin sa bi qawlihi dar da nake miki faduwa allah sa ta zamo karbabbiya sai dilla na bi mutawa mai madina munawwara daina annabi zan biyo ina so ne ta gaina bawa mawar salawa shugaban sahabbawa masoyan auliyawa yayyan annaba imamun mursala shugaban sahabbawa masoyan auliya dukkan annabawa wallahi suna da girma girman annabi ya fi nasu a cikin dukkan annaba wa Allah ya hada sunan sa da nasa duk cikin su annabi tambaya ce nake a cikin dukkan annabawa wa Allah sarki yake wasana ci gaba da yansu kuma dukkan annabawa Allah kai tsaye din ya tashi zai faɗi sunayensu kai ce musu ya Adam kai ce musu ya Musa kai ce musu ya Isa kai ce musu ya Nuhu amma sunan annabi barafu da yanda yake kira yaya suke ya ayyuhar rasulu ya ayyuhan nabiyu ya ayyuhal mudansir ya ayyuhal muzammil annabi ne harisun rasulillahi kai ne alaikum sahihul islami ya ayran nabi ya sahibal maqami rasulillahi kana gaban su wani zabura ya samu ƙur'ani aka baka an hana su wani an aiko shi gari wani iyakar sayanki wallahi sakonka ya fi nasu musulma kai duniya ne da abin cikin ta gaba da yansu shakun noman alkasir annabi mai laƙabi da yasin gani na zo kamar bilesi na rasulillahi bilaki yasin annabi ni gunka zan sha annabi ni gunka zan sha alama ce kullu wanasi habibi gana tube ana zo banka kamar diresi allahumma asturna bi jahihi innaka sidi yasin fi ayyam annawa Dicen ya tafi zai je gaisuwa ko shuka mutuwa take kun bai mata bayarwa assalamu ala nurin duja
wanda baya mutuwa a garin kwa kai tutan safa daruwan zamzam bai tarcuwa tabaraka allah zulwala wanda yayi sama'u gaba daya mutane kai ke in biyo wasu ko kai su da nai daya tafarrada allah ka da ya janaba ai maka kishiya azali allah digda dewar gaba furwan kada furfura kama ni can ya tafi zai je gaisuwa ko shuka mutuwa take kun bai mata bayruwa assalamu ala nurin duja wanda baya mutuwa a garin ku a kai dutsen safa da ruwan zamzam mai zarcuwa rabbi salli ala sadril ula akmal lakum mali muhammada shafi'ul wara abza annabi mai babban gida wa ala alihi wa sahbihi kulluhum qurwa wa sarwada rabbi ma ta'i kana da su da sifan mabinta zahara kama di can ya tafi zai je gaisuwa ko shuka mutuwa take kumai mata bayruwa assalamu ala nurin duja wanda baya mutuwa a garin ku a kai dutsen safa da ruwan zamzam mai zartuwa shi mutuwa na fardi kai da kai kudu malaka da bi farin gani abula basi mulakabun barzakul a'la mutafannuni na sashi wa abdul qadiri arjalul gaibi akwai wani barhama shehu nake nufi akan su sharifi haidara awadi can ya tafi zai je gaisuwa ko shuka mutuwa take kumai mata bayruwa assalamu ala nurin duja wanda baya mutuwa a garin ku a kai dutsen safa da ruwan zamzam mai zartuwa ya annabi manau da awwa ka fi kalewa masai musa ya ce zai ga allah garshe su mai waye kai ko annabi ka ga allah da shi har gaisawa kai rabu mai koran mayafi mai sai ya sa riga fara kama di can ya tafi zai je gaisuwa ko shuka mutuwa take kun bai mata bayruwa assalamu ala nurin duja wanda baya mutuwa a garin ku a kai dutsen safa da ruwan zamzam mai zartuwa farfarar ka guda goma sha bakwai mana suwar ka akwai fara fara kin wuce farfara sumar ka akwai fara fara kin wuce farfara sumar ka akwai farfarar ka guda goma sha bakwai mana suwar ka akwai fara kuma gashin kan bai ta kube ba ko dai kira shi da warwara ya manzan duka duniya aljanu da mutane ka kira duk wanda bai san rahama to in ka kira shi ya dan jira kama di can ya tafi zai je gaisuwa ko shuka mutuwa take kun bai mata bayruwa assalamu ala nurin duja wanda baya mutuwa a garin ku a kai dutsen safa da ruwan zamzam mai zartuwa ni ma ni ba zan jira ba zana ta hone da ka kira to amma sabi za mu gana ko kwa cikin kogon hira ko a wajen nan da ka huta sanda za ka yi hijira ko a madinatu wacce ake wa na kabilar munawwara kama di can ya tafi zai je gaisuwa ko shuka mutuwa take kun bai mata bayruwa assalamu ala nurin duja wanda baya mutuwa a garin ku a kai dutsen safa da ruwan zamzam mai zartuwa hanya na yawan sai lahuna waye yarda da kai bai siram wa kai yarda kai masa addu'a kace masa kun bai zama ba a faɗa mana wanda ya ja da kai ya samu rabo bai tuba ba
sallallahu alaika ya mai yawan gashi a cikin gida amadi tanya tafi zaje kai suwa ko shuka mutuwa take kumbai mata bayruwa assalamu ala nuri duja wanda baya wantuwa a garin ku akai dutsen safa da ruwan zamzam mai zarjuwa kowa ya ramu da annabi rabbana sai masa ni'ima dubi jakin sai da lambiya ya so aikinsa da ranawa rabana ya sa masa hankali kuma shi ya cire masa gardama jakin wani bayi da hankali sai an doke shi ya daukara jakunan wasu ba su da hankali sai an doke su su daukara na annabi na da hankali ba a dukan shi ya daukara kama ditan ya tafi zaje gaisuwa ko shuka mutuwa take kumbai mata bayruwa assalamu ala nuri duja wanda baya mantuwa a garin ku a kai dutsen safa da ruwan zamzam mai zartuwa alhamdulillah Allah shi mai mita mana farin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam اللهم إنا نسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين ملائكة دائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة وكلمة الشهادة على تحقيقها من غير تبديل ولا تغيير وغفر لما أردتك وتفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين